Kwankwasiya TV Live ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ku share sannan ku yi mana like. Mun gode. Gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu. Ba mu fara don mu daina ba. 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 Ba mu daura don mu sauke ba. Ba mu fara don mu daina ba. Ba mu fara don mu daina ba. Wasiya nan ban asara ba. Ba mu fara don mu daina. Assalamu alaikum tangari gane. Addu'ar da kuke mun ce ta burge ni. Na sani Allah shi ne ya kare ni. Ba abun da a yau ya taho ya ruda ni. Muje zuwa ba mu fara don mu daina ba. Bigice musu babba sai babba. Sannu gobar ma da ya kora duk gaba. Kwankwasiya a ba ta rago ba ce duba. Ba gidan da ake tsara da suka ba. Tarbiya ba a koya murin da zagi ba. Ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare. Barkanmu da zuwan sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na musamman mai taken ba mu fara don mu daina ba. Shirin da bisa al'ada yakan zuwar muku a dukkanin ranar Alhamis a daidai wannan lokaci, wanda kuma wasu bayin Allah ne kan ɗauki nauyin kawo muku, wato dai Alhaji Ibrahim Suleiman Gezawa IBS da kuma Alhaji Abba Ɗanlami Alasan ƙarƙashin kulawa da kuma sahalewa ta Malam Ali Muhammad Bichi Bakonkwashe cikin jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, wanda alhamdulillah ta cikin shirin ba mu fara don mu daina ba na wannan rana mun yi katari na karɓar bakuncin Malam Ali Muhammad Bicin, wanda alhamdulillah ba a ji shi ba tun kafin watan azumi har ya zuwa yanzu da Allah ya kawo azumi ya wuce kuma baki ya buɗe, za a ɗora daga inda aka tsaya cikin fitowa da al'umma tsare-tsare da kuma nagarta ta tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya. Malam Ali Muhammad Bichi a madadin hukumar wannan gida da kuma tarin al'umma da kantara a kowanne mako ta cikin wannan shiri na ba mu fara don mu daina ba, muna maka lale marhaban da sake marabtar Express Radio. Madalla, na gode Malam Amiru. To Malam Ali Muhammad Bichi a cikin gwagwarmaya da sha'ani na fito da nagarta ta tsarin ɗariƙar Kwankwasiya ba bako bane ba kuma ɓoyayye bane, domin kusan a kowanne mako baya ƙasa a gwiwa yakan tattaro bayanai domin zuwa a yi wa al'ummar jihar Kano tambihi, musamman mabiya ɗariƙar Kwankwasiya. Kuma a wannan lokaci wannan tafiya ta jam'iyyar NNPP an ga yadda abubuwa suke kankama suke tafiya. Na tabbatar akwai tarin bayanai da Malam Ali Muhammad Bichi zai shigo da al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya na tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya a faɗin ƙasa, wanda injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso yake ɗan takarar shugabancin ƙasa a wannan jam'iyya ta NNPP da kuma nan jihar Kano da sauran wurare da jam'iyyar take samun haɓaka. Sunana Amiru Inuwa Kasako nake fata rike akalar shirin na ba mu fara don mu daina ba, kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Malam Ali Muhammad Bichi ga ka ga ɗimbin al'umma da me za a buɗe labulen shirin a matakin shimfiɗa kafin kuma mu shiga baki ɗaya al'amarin da aka shigo da su na yi wa al'umma tsokaci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Amiru, ina so ne amfani da wannan dama da gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu aron rayuwa muka ga wannan lokaci. Wasu da yawa sanda muka tafi wannan hutun shiri saboda azumin watan Ramadana yau ba sa rayu. To mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan lokacin, ya raya mu da rai da lafiya. Sannan zan gode wa Allah maɗaukakin sarki bisa yanda yake ƙara taimakon mu a kullum, yake ƙara fito da gaskiya a zahiri, ma'abuta neman ta su amsa, yake ƙara fito da ƙarya da maƙaryata a fili, mutane masu daraja da mutunci su nisance ta. Wannan lamari ne mai girma kwarai da gaske
da duk mai hankali ya wajaba a gare shi ya wa Allah godiya a kansa. Kafin mu nisa zan so na mika saƙo na barka da sallah ga mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, madugu uban tafiya, distinguished sanata mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina miƙa masa saƙo na barka da sallah da kuma bangajiya da irin ɗawainiya da yake yi. Mu mun tafi hutun shirin siyasa a watan azumin Ramadana, jagoranmu bai tafi hutu ba, kuma wannan ne tabbatar da jagorancin nasa a daidai lokacin da na ƙasa suka tafi hutu saboda dalilai, to shi shugaba bai da lokacin hutawa. To ina miƙa saƙon barka da sallah ga wannan jagora namu. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya ƙara baka nasara akan ƙudurinka na zama shugaban tarayyar Najeriya, kuma Allah ya cika maka burinka na barin tarihin da ba wani shugaban ƙasa a Najeriya da ya taɓa barin makamancinsa ta fuskar nasara, kamar yadda ka bar tarihi mai kyau a kujerar gwamnan jihar Kano da ba wani gwamna a Najeriya ba ma Kano ba da ya taɓa barin kyakkyawan tarihi a matsayinsa na gwamna, daga gwamnonin siyasa zuwa gwamnonin soja. Mune wa Allah godiya akan wannan. Sannan ina mika sakon barka da sallah ga mai martaba sarkin Kano na 14, halifan ɗariƙar Tijjaniya, mai girma Alhaji Muhammadu Sunusi Lamida Sunusi. Allah ya ƙara wa halifa lafiya, Allah ya ƙara wa sarkin Kano na 14 lafiya, Allah ya ƙara ba shi rinjaye akan abokan rigimarsa. Tumala Ali, bayan ba shi ne sarki yanzu ba kuma sai an miƙa saƙon gaisuwa. Mu a gurinmu ai mu shi ne sarkin Kano na 14, kuma bayan shi an ma ka tattala kanan yanzu. Saboda haka iya sanayyar mu da wannan sarauta, mu a wajenmu har yanzu idan muka je sarkin Kano na 14 da shi muke. Kuma abinda ake faɗa, duk irin yadda makiya tafiyarsa suka so su yunkurin su ga bayansa, to mu mun san dama ba za su kai labari ba, musamman ma da suka bi shi suna ta mai bita da kullu wajen wannan halifanci da yake kai. Sun manta cewar shi wanda ya naɗa shin halifan Sheikh Ibrahim Inyas mai girma, ko kuma a Sheikh Mahi Inyas Alkaulahi, halifan Sheikh Ibrahim ne, kuma sun san wannan tasirin yana nan a cikin halifancin da yake kai, wannan kujerar da yake kai. Kuma Sheikh Ibrahim din ya faɗa, yana cewa hadamtul ladhi qad assasuhu wa innani bisirdil muqaffa la yuhaddu bina'i. Wannan nadin na halifancin da kanta sarautar nadin Sheikh Ibrahim ne radiyallahu anhu, domin shi yana da kakansa. Duk wanda yake ganin zai tumbike shi, to ba da shi yake rigima ba, da wancan babban bawan Allah yake rigima. Saboda haka a wajen mu mun san bai rusu ba kuma za a iya rushe shi ba. Wannan halifanci Allah ne ya bashi shi, ba wani ba. Sannan Malam Amiru, zan shiga siyasa gadan-gadan kamar yadda muka dade muna faɗa. Bai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan karan zaɓe mai zuwa muka dinga kiransa da cewar sai ya fito a ballot paper. Yau Allah ya taimake mu, mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya amsa kiranmu, kuma mu kanmu ba mu taɓa zaton cewar tafiyar za ta yi nasara gagaruma irin wadda ta yanzu ba. Mun sani dama Allah ya ce yana tare da masu gaskiya, ya ce kuma duk juyin da za a yi wannan ƙasar tasa sai ya danka raga matta a hannun mutanen kirki. Wannan aya ce sukutum da guda a cikin alkur'ani. walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Sannan kuma wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen lamari duk rashin mutuncin da marasa mutunci za su ga kamar sun yi nasara, amma daga ƙarshe mutanen Allah masu tsoron Allah dai su ne za su yi nasara. Lokacin da muke cewa a fice daga wannan matacciyar jam'iyyar PDP, jama'a da yawa sun fahimci wannan kira haka yake. Mafi karanci wasu ba su fahimta ba, wasu kuma suna sane rami suka shirya gaba dubu a jefa madugunmu da mu baki ɗaya, domin duk abin da ya same shi ya same mu. Allah ya shiga cikin lamarinmu, ya karya tanajin makiya, ya tabbatar da ƙudurinmu na ficewa daga matacciyar jam'iyyar PDP zuwa sabuwar jam'iyya mai kayan marmari a Najeriya, wadda za ta kafa gwamnatin shugabancin tarayyar Najeriya da gwamnoni da 'yan majalisu a shekarar 2023 da yardar Allah.
yau duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haƙawa mai gidanmu wannan rami ban cire wa kowa hula ba, gaba ɗaya yau sun afka suna cikinsa tun kan aje ko'ina. Kuma wannan nasara da take samun NNPP ba a ga komai ba, kan aka gani gangar jikin na baya. Domin waccan aya da na karanta cewar Ubangiji ya yi rantsuwa sai ya taimaki mutanen kirki, sai ya fito da mutanen kirki ya nuna wa duniya su, kuma ya nuna mutanen banza, ya nuna sakamakon kowa a cikinsu. Wanda ya abin kirki zai anshi sakamakonsa a hannun dama, wanda ya abin tsiya zai anshi sakamakonsa a hannun hagu. Yau tun kan aje ko ina Bahaushe ya ce wai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ba wata jiha a Najeriya da ba jam'iyyar NNPP ba ta shiga ba, musamman mu zo mu arewa waɗannan jihohin namu. Ina ma maganar nagartar mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. To menene yasa tuntuni muke cewar wannan karan mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso sai ya yi dingin da mai kilishi, ma'ana sai ya fito a ballot paper, sai sun yi free da shi da talakawan Najeriya. Ya ce ni ne mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, ni ne dan takarar shugaban kasa. Ranar zaɓe ya fito hotonsa, ya fito a ballot paper, talaka ya sa idansa ya gaga mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ga alamar kwandon kayan daɗi. Talaka ya yanke hukunci domin a gwada nauyin dangantaka da alaka da take tsakanin mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da talakawan Najeriya baki ɗayansu, ba magana arewa kawai muke ba, dukkan Najeriya baki ɗaya. Domin labarinsa ba a Najeriya ya tsaya ba. Yau a Najeriya babu wata jiha da ta jahilci cewar mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya tadda ilimi, ya yi irin faduwar bakar tasa a arewacin Najeriya, ya cicciɓo shi a daidai lokacin da mutan kudu suke mana gorin kwarewa da jajircewa a fagen ilimin boko, fagen ilimin zamani. A cikin shekara 4 da mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a matsayinsa na gwamnan Kano ya yi wani yunkuri, ba ma kimar jihar Kano ba, ya kankaro kimar al'ummar arewacin Najeriya a idan 'yan uwanmu mazauna kudancin Najeriya ta fuskar bunƙasa ilimi da masu koyansa. Saboda haka ba wani biye-biye, babu wani kewaye-kewaye. Wannan karan za a yi gaba da gaba, sai an buga final da mu a ɗakin tattara sakamakon zaben shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya a shekarar 2023 da yarda Allah maɗaukakin sarki, kuma sunan mai gidanmu za a karanta. Mulki ba wani mahaluki da yake ba da mulki sai Allah. Da yawa mutane za ka ji suna gefe suna wata magana, mutum wai wani sai kaga kamar wai masoyi ne, amma yana faɗan maganar da ka san a harshen maki ta kamata ta fito. Ka ji mutum ya ce to ai mai girma injiniya Kwankwaso yana da magoya baya, yana da talakawa a ƙasa, amma ba shi da sama. Abin tambayar shine wai saman wacce a cikin samman da muka sani tun daga ta 1 zuwa ta 7 wacce ce ba shi da ita? Idan an ce mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba shi da sama, to ku sani yana da ubangijin sammai. Kuma ma duk wannan maganar ma da ake labari ne, ba wani mutum mai kima da daraja da muhibba a Najeriya, walau mai kuɗi ne walau talaka ne shi, da bai gaji da yanda APC take wa 'yan Najeriya abin da ya wuce lissafin mai lissafi, ya wuce tunanin mai tunani, ya wuce fasahar mai fasaha. Ban san da wani kalma zan kwatanta irin wulakancin da jam'iyyar APC take wa 'yan Najeriya ba, don ba ta yi bane ba, take kan yi. Malam Amiru, APC ko a yaƙi ta ci Najeriya, a ce ba ƙuri'a aka yi ba, yaƙi ta zo da makamai, ta ƙwaci mulki da ƙarfin tsiya, suka fito suka yi katilan makatulan da mu talakawan Najeriya da masu kuɗin kansu, suka murƙushe mu da ƙarfin tsiya, suka kafa gwamnati. To iyaka ma karyar da APC za ta yi mana kenan a tarayyar Najeriya. 'Yan jam'iyyar za su gamsu da kai Malam. Yo ai ba maganar 'yan jam'iyyar ake ba, shugabannin jam'iyyar ma sun san haka. Jam'iyyar APC ce. Na so in gama maganar nagarta, amma dole akwai comparison tsakanin Kwankwasiya da kuma APC, domin yanzu rigima ce tsakanin APC from national level da kuma Kwankwasiya, right, tun daga mazaɓa zuwa tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Wannan rigima ce don PDP babu zancenta, ta mutu, ba da ita za a kara ba a wannan zaben. APC ce ta same mu muna siyan litan mai naira 87, ta mai da shi naira 165. Yanzu me 'yan Najeriya suka yi mata? Ko a yaƙi ta ciyo 'yan Najeriya iya abin da za ta yi musu kenan. A hakan ma yanzu man sai wane da wane babu, ja mana rai ake yi, wulakanta mu ake yi a wajen siyansa.
sannan yunkuri ake yi sai an daɗa ninninka shi. Jam'iyyar APC ce ta sami 'yan Najeriya suna siyan unit ɗin wutar lantarki bai kai naira 15 ba. A hankali yau duk mutumin da yake siyan unit ɗin wuta ya sa a cikin mitarsa ya san ba magana ake ta a ce ya ninka ba, sai dai a ce yau unit ɗin wutar lantarki a Najeriya ya ninninka. Me muka yi musu? Jam'iyyar APC ce ta sami 'yan Najeriya suna siyan buhun shinkafa naira 7,000 da motsi, yau ya tafi kusan naira 30,000. Jam'iyyar APC ce ta sami 'yan Najeriya suna siyan taliya naira 1,000 da wani abu, yau ta tafi 6,000 da wani abu. Jam'iyyar APC ce ta sami 'yan Najeriya suna siyan man girki mai lita 25 ƙasa da 7,000, yau ya tafi naira 30,000 da wani abu. Jam'iyyar APC ce ta sami 'yan Najeriya suna yin karatu tun daga matakin firamare zuwa jami'a, yau magana ake jami'ar ma dukansu na Najeriya a kulle suke, ba a san ma ranar da za su dawo ba. Me 'yan Najeriya suka yi wa APC? Me suka yi mata? APC take wa 'yan Najeriya irin wannan ukubar. Yau kuma wani abin takaici ka duba ka gani, tun da aka yi Najeriya ka ɗauko ka haɗa wace jam'iyya ce tsakanin ita kanta PDP tun zamanin Obasanjo a lokacin da take da 'yar daraja kaɗan zuwa yau, tsakanin APC da sauran jam'iyyun da suka da jam'iyyar PDP, a wani lokaci ne ake samun 'yan majalisu suke samun kuɗi a matsayin mutum ɗan majalisa ba sifika ba, kawai kwaman ɗan majalisa ya samu kuɗin da sifikoki a wasu ƙasashen ko kuma a wasu gwamnatocin ba su samu ba. Tsakanin gwamnatin APC da gwamnatin PDP a ina ake samu? Duk gwamnatin da ka samu za a samu ɗan majalisa ba sifika ba ya samu kuɗin da sifika a wata gwamnatin jam'iyyar, a wata jam'iyyar bai sami irinsu ba. Ka san ita ce jam'iyya mafi girma ta fuskar cin hanci da rashawa a ƙasar ku. Saboda haka ya rage wa 'yan Najeriya, ba magana ba ce ta a jefa ƙuri'a kawai bana, magana ce ta a fito a jefa ƙuri'a, a kasa, a tsare, a raka, a jira, a tabbatar an faɗi wanda ya ci zaɓe, domin ba ma neman alfarmar wani mahaluki tun daga federal level zuwa local level zuwa ward level wajen ba mu hakkinmu ne da Allah ya ba mu, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu. Ba wanda muke neman alfarmarsa da kowane irin ofis, tun daga ofis ɗin hukumar aiwatar da zaɓe zuwa hukumomin kula da gudanar da zaɓe zuwa hukumomin kula da tsaron zaɓe, ba wata hukuma da muke neman alfarmarta wajen tabbatar mana da abin da za mu zaɓa a shekarar 2020. To amma kafin ku zo zaɓen ma Malam Ali, ku fara neman al'umma su amince muku, ku fara auna nauyin ku ga yadda ma al'umma sun ma karɓi jam'iyyar taku ko kuwa ya jihar Kano ne, tun da ƙasa kuke magana ma ba jihar Kano kaɗai ba. Ai baka sani ba, yanzu jam'iyyar NNPP, New Nigerian People's Party a Najeriya, ba ita ce take neman jama'a ba, jama'a ne suke neman ta. Jama'a ne suke neman ta. Ta wani mawaƙi yake cewa ya zaifana law zurtana lawajattana nahnu duyufu wa anta rabbul manzili. Ya kai baƙonmu, idan ka zo garinmu ko ka zo gidanmu, za mu juye mu zama baƙi, kai ka zama mai gida. Maimakon NNPP ta tafi neman 'yan Najeriya, yau 'yan Najeriya ne suke neman ta saboda yadda take ƙarshen ɗan goma din Najeriya. Mutum ko shi ne ya kawo hassada da ƙiyayya ya san mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba ɓarawo ba ne. Ya san mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba azzalimi ba ne. Ya san mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba daƙiƙi ba ne. Ya san mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba azzalimi ba ne. Yaran da 'yan kudu suke ji mafi girmansa shine ya manufofinka suke dangane da ilimi. Ba jaridar da bata buga ba cewar an samu ɗalibai asalin product ɗin Concorsia scholars sun shiga cikin mafiya ƙwarewa a fuskar kafa misali da su a wajen rubuce-rubuce a duniya. Duk Afirka, a Najeriya aka samu, a Najeriya, a Kano a cikin Concorsia product. Aikin waye? Aikin mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ne. Ashe idan ya zo shugaban ƙasa
za a haɗe ƙasar gabaki ɗaya a taimake ta ninkin baninkin abin da aka yi wa Kano. Domin in ka ji mutum yana cewa ni iya 'yan gidanmu zan yi wa adalci, bai shirya cin nasara a rayuwarsa ba. In ka ji mutum a cikin gidansa yana cewa ni iya 'yan ɗakinmu na sani, bai shirya yin nasara a cikin gidansu ba. In ka ji mutum ya samu mukami na siyasa ya ce iya inda yake mulka su kadai zai mutunta, bai san mecece siyasa ba. Saboda haka zancen mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya zama shugaban tarayyar Najeriya a ce wai zai nuna kabilanci iya bangaren arewa kawai zai wa abin da ya kamata, to ba a fahimci waye mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba. A ƙarƙashin mulkinsa idan ya zama shugaban ƙasa da yadda Allah 2023 'yan kudu za su fahimci arewa fahimtar da NYSC da Yakubu Gawon ya kirkira domin 'yan kudu su fahimci 'yan arewa su fahimci 'yan kudu. Shi yasa ake ɗaukar ɗan arewa a kai shi kudu ya bautar ƙasa, a ɗauko ɗan kudu a kawo shi arewa ya bautar ƙasa don a fahimci juna. To wannan ina ganin Najeriya za ta gane ta kashe kuɗinta ta yi ɓannarsu idan ta haɗa da irin hoɓɓasan da mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso zai yi wajen samar da room inda za a fahimci juna tsakanin mutanen arewa da mutanen kudu a tarayyar Najeriya. Shi yasa na gaya maka mu kalli abin da APC ta yi na lalata Najeriya, mu kalli kuma nagartar babu inda APC suna ganin cewa sun inganta abubuwa da dama. To me suka inganta? Gashi kamar bangaren tsaro suna bangaren tsaron ne aka inganta shi. Ai abin da ya faru tsakanin gwamnatin Jonathan da ta gwamnatin Buhari a yanzu ta fuskar tsaro ban san wadda ta fi wata lalacewa ba, kawai canji aka samu. Dama dai rashin tsaron nan mafi yawansa mu nan yankin namu na arewa a nan ya fi kamari. Bambancin rashin tsaron yanzu da wancan za a je masallaci a sa bom zamanin Jonathan, za a je makaranta, an je masallacin Juma'a nan jihar Kano an sa bom, mutane da yawa sun mutu, wasu sun jikata, har yanzu suna nan sun zama masakai. An je makarantar FCE Kano an sa, an je kasuwar Farm Center an sa, an shiga cikin kwari an kai hari. Ƙarƙashin Jonathan duk da na kishin wai zai tsaye bam a APC kuma haka ita ta cancanta da shi, domin aka ji sai hali ya zo ɗaya ake abuta, haka ta cancanta. Yanzu APC ta bindiketin ɗinmu cewar abinda muke faɗa na fitar jagoranmu daga cikinta ya gano kan wajja ce tsakaninta da Jonathan. Yanzu ta bindiketin ɗinmu cewar haka ne abinda muke faɗa. A zamaninsa an yi wa'annan abubuwan ba mu manta ba. Da shugabancin APC ya zo ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari, harkar tsaron yanzu kana hanya ko kana gidanka ko wani dalili kuna mota a tare ku a fa gwamnatin APC a Sokoto ne ko a Zamfara a tsakanin wa'annan garuruwan fa mutane a cikin mota aka banka musu wuta suka toye, kowa yana kallon su. Wannan tsaro ne? Ka tafi Katsina, ka tafi Zamfara, ka tafi Sokoto ka gani, ka tafi jihohi, ka tafi irin su ne da ka tafi hanyar Abuja a mota ka gani. Watakan kamar abin nan ne kawai subject ɗaya ne amma malamin daban, an canza malami. Dama kowa da method ɗin shi ne yadda zai teaching. Saboda haka Hassan da Usaini ne tsakanin Buhari da Jonathan. Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro, muna jira, za mu fi kowa munnar a ba Jonathan tikita a APC. Magana ake ta mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Mutum mai basira da hangen nesa, ko ka san nasarar kowace gwamnati a cikin kaso 100 na percentage da za a yi amfani da shi a nasara, ka san kaso 70 kwakwalwa ce take aiki. Karfin gwamnati ko makami ko waye baya sa gwamnati ta yi nasara. Amma shi kansa tsaron Malam Ali, bari in gama, babu wata gwamnati da karfin mulkin ta ko karfin makamin ta yasa take nasara. Duk mutumin da kaga yayi nasara a matsayinsa na gwamnati, to kaso 70 cikin 100 da nasararsa kwakwalwa ce take aiki, ba karfin makami ne yake aiki ba. Bari in baka misali. Tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasu Babangida da makami ya gina Abuja, da basira aka gina Abuja. Janar Ibrahim Badamasu Babangida da makami ya titi daga Kano zuwa Abuja a wata 18, da basira aka yi wannan titin. Janar Ibrahim Badamasu Babangida da basira ya gina asibitin Malam Aminu Kano. Janar Ibrahim Babangida da basira ya gina BUK New Site. Janar Ibrahim Badamasu Babangida da basira ya gina Mainland Bridge a Lagos. Janar Ibrahim Badamasu Babangida da basira ya gina waɗannan sakatariyoyin, da basira ya gina sakatariyoyin
jam'iyyar NRC da SDP a local government ɗin Najeriya baki ɗayansa a lokacin da basira ya ƙirƙiri ma'aikatu ba da ƙarfin mulki akai ba da ƙarfin kama karya da ɗaura 'yan adawa da ɗaura duk wanda ba da shi aka yi nasara ba. Irin wannan basirar nake so a bawa mai gidana dama kafin janar Ibrahim masu Babangida ya koma ga Allah ya shaida da idansa ga kanansa ya zo yana yin abin da ya ninninka nasa, ina mai tabbatar maka sai ya fi kowa jin daɗi, saboda da ba dan da basira ba baka isa kai gadan Nasarawa a lokacin da bam yake tashi a Kano ba. Makiya Kano sun shirya daga wannan ranar da aka shigo aka yi wannan harin ba za a kuma ɗora bulo da sunan infrastructure a Kano ƙarƙashin gwamnatin Kwankwasiya ba. To ta ina basirar? Da basira, ai mutumin da ya zo ya kalli bata, ya kalli kuroda ya ce nan gurin a yi masa gada ta sama a wuce a saba kusan kilomita 2. Kai ka san in ana auna basira a sikeli, girman sikelin da zai iya ɗaukar wannan basirar sai ka kalle shi ka ƙara kallonsa. Ka kalli yanda bata take kafin zuwan Kwankwaso, ka kalli yanda yanzu bata ta koma. Mutumin da ya yi wannan tunanin kai ka san magana ce ta kawai, doki ne bai samu sararin da zai sukuwa ba har yanzu. To amma su kansu sun ka kalli basirar su ta yaƙi da tsaro, suna fito da tallafawa matasa da tura kuɗaɗe da yaƙi da talauci da kakkaɓe annoba. Misali wannan da fatara duk ba yaƙi da basira bane ba. Ina basira take ka ɗauko matashi ka dinga bashi kuɗi 30,000 ko wani abu makamancin haka bayan shekara 1 ko 2 ka ce wai ka yaye shi, to da ka yaye shi ka daina bashi rayuwarsa kai terminating koko me kake so yayi? Ai shi yasa ka ƙara fito da abin da nake so in gaya wa duniya, wannan gwamnatin ta ina take aiki da basira wai? Ta ina take aiki da basira? Baka isa kai gwamnati ba basira ba, baka isa kai gwamnati babu hangen nesa ba, baka isa kai gwamnati babu tsoron Allah ba. Gwamnati ko ta local government ce aka ɗauki mutumin da baya hangen me zai je ya zo, to an shiga uku kawai, an lalace. Shi yasa na ce a bawa mai gidana dama yayi gaba da talaka, a ballot paper a dankara masa ƙuri'a ya zama shugaban Najeriya a sha kallo. Wannan subsidy din na fetur da ake ta cewar sacewa ake yi, mu ga wani barawan mutum ko shi ne sarkin barayi nomau mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso yana shugaban kasa ya ce zai saci kuɗin 'yan Najeriya da sunan tallafin man fetur, mu gan shi kowaye shi. Saboda haka labari ne shugabanci Najeriya ta rasa, amma ba wai ba ta da abin da ya kamata Najeriya ta dogara da kanta. Bari na gaya maka, duk kasar da ta dogara da ma'adanan kasar to wannan kasar ba ta ci gaba ba. America da me ta dogara, Rasha da me ta dogara, Japan da me ta dogara, China da me ta dogara, da kwakwalwa suka dogara. Ba ka da technology, kai shugaba kawai kun zo kun zauna jira kuke yi a ce nawa ne farashin gangan man fetur a kasuwar duniya, waɗannan kuɗin da aka kawo muku shi kenan da su gwamnati ta dogara. A haka za a yi ta zama? Ba za a kawo mutane waɗanda suke da hangen nesa, suke da kwakwalwa daga Allah maɗaukakin sarki si delivering, a daina dogara da abin da ya shafa ma'adarai, a dogara da fikira da basira da tunani da hangen nesa. Gashi suna ta dogara da haraji, fito da hanyoyin karɓar haraji na zamani. Shi haraji me yake bunƙasa shi ne? Yanzu kawai mutumin da yake zaune a gida baya komai, shi kansa bai ci ba ballantana ya ba wani, ta ina zaka an sha haraji a hannunsa? Ka bunƙasa kwakwalen mutane su kirkiri abubuwa, a samu sana'o'i, a samu technology. Idan kana samun 10,000 haraji, in ka samu mutum mai hikima ya zo ya bunƙasa abubuwa, wannan 10,000 da ake ansa haraji sai a wayi gari wata ran mutum ɗaya ne ma zai bada ita, saboda kirkire da yayi yawa. In ka ga ba a sai kaya a wajen ka bane, baka da abin siyarwa. Amma an samu kawai magana ce ta mutum ya ci mulki, wai ya tara kuɗi da shi da waɗanda yake so. Shi kenan, shi in jifa ya wuce kansa ya fada kan kowa. Wa ya gaya maka za ka yi jifa ya je ya fada wa al'umma, kai ya wuce kanka ba zai fada? Idan ka ji an ce in jifa ya wuce kanka ya fada kan kowa, mai wannan maganar bai fahimci mecece ma rayuwa ba. Ko ba ka da hannu a jifa, kaga tun da kai ba zai fada a kanka ba komai ya je ya fada kan al'umma, to daga ƙarshe ka kirga kanka a cikin victims na wannan jifan da aka yi, kaga cewar ba komai bane tun da kai ba kai aka yi targetin ba. Ballantana kana da hannu dumu kai ne ma, hannunka ne ma ummul aba'isin jefo wa'annan duwatsun, ka tara kuɗi ka tsiya ta kowa.
ka ce ka ci banza